da tiriliyan 215 ake tuhumar su, wanda ta isa ta gyara rayuwar 'yan Najeriya gabaki ɗaya, amma ana cinyewa ba a san ma ina suka kai ba. Na gani shekaran jiya a wannan Morocco da su Tunisia ɗin nan, a yan gudun hijira waɗanda suka faɗa Spain, wa'insu ta ruwa, wa'insu suna nutsewa, mutane da dama suna mutuwa a Sahara domin su je su samu rayuwa mai inganci. Amma mu nan ƙasashen namu muna nan kullum kashe mu ake, kullum yunwatarwa ake, kullum ba karatu, ba ilimi, ba wuta, ba ruwa, ba ta ma yi mana yawa. Amma mutanen ƙwarai idan suka yi to mu ne waɗanda muke fara sare musu gwiwa. Kullum ɗaukewa ake, kullum ɗauke mutane ake, ana kidnapping nasu. To wallahi shi yasa mu tsaya mu lura, wallahi kan mu yadda da propaganda. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza usnida al-amr ila ghairi ahliha fantazir as-sa'a. Idan aka jinjina lamurra ga waɗanda ba su cancance su ba, aka ba da mulki ga waɗanda ba su cancanta ba, ilimi ga waɗanda ba su cancanta ba, aka ce a jira da tashin alkiyama. Kuma wa'innan ƙasashen da suke migration suke ta hijira ɗin nan, wallahi duk sun yi Najeriya ci gaba, duk sun fi Najeriya. Mu har yanzu Najeriya ba mu wuce abinci ba. To amma su ƙasashen sun ci gaba, sun samu ɗaukaka, amma har yanzu suna guduwa domin neman rayuwa mai inganci. To ina ga mu, kullum sace mutane ake, kullum kashe mutane ake, ba ranar Allah da ba za a kashe mutane a arewacin Najeriya ba. To amma waɗanda ake kyautata maza to idan sun yi to kullum ana ƙoƙarin ture su, ana nuna ba su iya ba. To ya uwa masu albarka mu shiga taitayin mu, akwai abin da ya faru.